Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Da kai ne ka sani Ahmed. Yau akwai sirrukan da nake so in bada dan ina live to ina jin bacci, ina son jin kwanta bacci. Nace bari in bada fatawa ko kamar lokacin da muke ciki yanzu babu kowa yana cikin wahala ba to amma waɗansu sun fi juna kaɗan to kai dai naka wahalan yayi yawa za ka nemi almakashi. In ka samu almakashi kanka gashin kanka nan ne za ka yanka kaɗan sai ka kunna wuta. Idan ka kunna wuta za ka shiga cikin ɗaki ne. In ka shiga cikin ɗaki ne sai ka rike gashin Allah kai kake tsoron da gashi ko gawa in bai rufe ba gashin shi yana tsirowa. To ni abu kaza ya dame ni Allah ka tsirar mun da abu kaza kamar yadda gashi yake tsiro a jikin mutum. Ka tsirar mun da abu kaza a jiki ne ya kasance Allah ya raban da talauci. Ka tofa sai ka sa wuta kai hayaki. Idan kai hayaki adadin gashin da ka zuba a wuta kai hayaki da shi adadin gashin za ka samu a ranar ni na gaya ka je ka gwada. Allah bare ta bari ka zo gida ba a baka ba ko da bai da niyan cika sai ka je gida wani zai neme ka ce ya dama na yi in lokaci kaza na yi niyya zan baka abu kaza ban ga abu kaza ba sai yanzu ni na ga insha Allah. Idan abun ka ya bata abu mai muhimmanci ne abu mai muhimmanci wayansu abubuwa suna bata a gida, wayansu abubuwa suna faduwa, wayansu abubuwa kuma ana daukewa ba za ka iya hakura ba saboda abu in babu zai iya jawo ma matsala. Mai gida bari in baka a sauke ka je ka yi wa kanka karkace na yi ma. In ka ce na yi ma za ka kashe kuɗi. Wallahi aiki na akwai tsada. Samu na waya yana wahala. Lambar da yake kan DP na kana kiran shi a take zai shiga. Ɗaukawan ne matsalar. Kuma ba wai girman kai ko kuma na tara kuɗi ta yawa nesa nake yi na ayyukan ne. Akwai aikin da in ka sa hannu a kai in ka cire ko kuma kai magana kai aikin ba zai yi ba. Kamar wanda ake maka tabdil yanzu. Kamar wanda ana ma aikin tabdil. Ai ba zai yi ka yi magana sai ka gama aikin. Tabdil shi zai saukar maka si yanzu idan an maka tabdil nama 100 allura 100 sauran suna na karin faɗa. Idan ni na fara rubuta tabdil ko kuma na fara hada tabdil ba na magana saboda idan ka yi magana in ya kamata mutum ya samu miliyan 800-500 ba dai ta wuce miliyan 1 ba. Kudin da ya kashe a aikin ma kenan bai kai ba in ka yi magana. To wayansu malamai sun san isimin za su amfani da isimin ba su san yanayin aikinsu ba shi ne yake ba mutane yawa wahala. In ba ka ba sunayen da Allah ya kawo duka mai kyau ka yi tunani mana basira bature ya fi bakin fata da balarabi. Basiran ba daga gun Allah ya dawo ba ko su suka kirkiro basira. Technology yanzu yana ganin ka kana gani Allah ne ya ba su wannan sani technology. Sai yasa ni ban so yi magana kan technology. In ba ka technology yanzu kaga star hash ba kyau. In baka yadda ba ka gwada ka zane star nan da safe ko ka fita waje ko baka fita ba ya rage naka. Ka sa star nan kuma tunka nan na hagu ka sa hash na dama. A ranar kudin da Allah zai nuna ma kai da kanka za ka yi mamaki ko ka samu ko baka samu wannan ban sani. A duk abun da Allah ya halitta in ya kasance abu na na'ura ne ko na kudi ne ko abu ne ya fadi a ƙasa ko kuma abu kake so in har na'ura ne ko kuma irin su abubuwan nan sun bata akwai matsala. In ka kalle in ka je nema za ka samu, za ka gani ne kawai da ido
ire-iren wayannan ban son faɗa ne. In ba haka ban ka zana sai kai misali a kai ba kyau. Sirrin da nake so in ba da sirri ne wanda yana da amfani, mun ba baki na ba za ka ji a bakin nan ba gaskiya, saboda mutanen zuciyarsu ba iri ɗaya ba. Wayansu suna jin haushin kowa saboda su ba komai ba, wayansu kuma za su ce kai abu kaza fa na saye shi da na same shi da wahala, ta yaya zan zo almubazzaranci da shi, kuma ba almubazzaranci ba. Mun gode, Allah ya saka da alheri, ya fi kuɗi, ya fi komai. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Mun gode, Allah ya saka aljanna, Allah ya yafe ka. In yayi yawa bakin mutane, akwai wayanda idan sun yi addu'a Allah yana karɓa. Kaga kai ka huta, amma in ka ce za ka yasa da bakin ciki, ya zai yi mai gida. Bari in baka abun da za ka samu bakin kuɗi kirrrr. In an ce bakin kuɗi shine kuɗin da yake zuwa miliyan 5 10 shi muke kira bakin kuɗi. Amma kuɗin da yake zuwa 100 150 za mu ce kawai Allah zai baka arziki za ka samu. Kuɗin da yake zuwa miliyan 150 200 80 shi muke kira baki kirrrr, sai ta dawo kuma kai zai mai gida don gaya ma sirri yanzu za ka nema beguwa ne, ko namiji ko na mace. Beguwa, idan ka samu beguwa ka yanka, jinin beguwan ne za ka tare a cikin ƙwarya. Ba ka tare jinin beguwan a ƙwarya ba, babu wani je ka dawo fa mai gida, je ka dawo a ciki ka hada kaza ka dan ka yi kaza. Wannan duka jare-jare ne, bari fito ma mutum. In ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bari. Wanda yake da niyan yi zai, wanda bai da niyan yi zai wuce. Ka gane? Yauwa TikTok yanzu ban da yaro a ciki, na cire su, na mai da su can. YouTube, Facebook, ta wurin ne suke haɗa da mutane. Amma TikTok duk wanda ya ce maka shi yaro na ne ko kuma yana da numban waya na, ƙaryan shi. In kun kira numban su, idan suka ci kudin ku ka jawo. Ban da yaro a cikin TikTok yanzu. Ko da mai shi da gangan ya zo ya buɗe WhatsApp, ya zo da gangan ya buɗe TikTok, kar ku ce ya haɗa ni da ku, ƙaryansu wanda shi, balle in ce ku karɓa kuɗi. Amma in ku kuka ga dama kuka kira suka karɓa kuɗin ku, wannan babban ni maganar da nake gaya, ina gaya magana ne da bayani da ya kamata. Ni kadai na kan TikTok yanzu, yara na duk na rarraba musu inda kowa zai iya yi, saboda wurin ma akwai mutanen mu da yawa. Akwai wanda TikTok ma ba sa so, akwai wanda kwata-kwata su kawai Instagram suke so, akwai wanda kwata-kwata kawai Facebook, akwai wanda kwata-kwata kawai YouTube. To na rarraba su gaba da har Twitter akwai har Telegram, na rarraba su gaba daya. Jinin beguwan, ai ka san jinin beguwa ba ya son ɗanyen nono ko kaɗan. To za ka nemi naira ko 1000 ko 500 ka kona, sai ka hada da ɗanyen nonon ko bai wuce cikin hannu ba fa, ka zuba a cikin jinin beguwan ka gani. Za ka ga atake ya kumbura, za ka ga ya yi kumfa, yana kumfa. Kai ka tabbatar kumfan kar ya zube a ƙasa. Idan kumfan ya zube a ƙasa, duk kudin da ka samu, kudin zai yi asara. Za ka ga yana kaman ka ɗora a kan wuta. Ai da shi da wayansu malamai suke damfarar mutane. Za ka ga kwaryan fu ya cika, kaman wani bama ake so a sawa. Za ka ga ma ya yi zafi. Maza za ka nemo farin riga, dama kafin ka yi za ka nemo yadi ne, yadi mita 22, farisol yadi, farisol mita 20